Abokin nishaɗi. Ku danna subscribe ku yi like don bibiyar shafinmu. Littafin farashin so kashi na ɗaya mallakar fasihiyar marubuciyar nan kanwar soja. Alhaji Muktar da Alhaji Dahiru 'yan uwan juna ne wanda suka taso cikin nuna ƙauna da kulawa ga gidan junansu. Har ta kai ga makiyansu ba sa iya tunkararsu da munafurci. Suna biznes na abu ɗaya ne, fitar da kaya da kayan masarufi daga wannan ƙasar zuwa waccan ƙasar. Soyayyar da ke tsakaninsu ta yi tasiri sosai ba don komai ba sai don ƙauna da soyayya da addu'a da mahaifiyarsu Hajiya Bilkisu take musu. Kasancewarta mace kamila mumina, mace mai tawakkali da kawaici, sai dai akwai masifa da yawan surutu, hakan ya sa ta tsaya tsayin daka a kan yaranta har ta kai ga sun girma. Shakuwar Alhaji Muktar da Alhaji Dahiru bai ta tsaya a nan ba, har sai da ta kai sun samu kyawawan 'yan mata guda biyu daga jihar Adamawa, can ƙaramar hukumar Yola ta Arewa. Hajiya Amina ita ce babbar aminiya a gurin Hajiya Zara. Hakan ya sa Alhaji Muktar ya nemi auren Hajiya Amina. Shi ma Alhaji Dahiru tun da ya arba da kyakkyawar Bafulatana bugun Yola ya ce ba za a bar shi a baya ba. Don haka ya samu dama a zuciyar Hajiya Zara, cikin ikon Allah suka yi auren soyayya da ƙauna. Zaman lafiya suke wanzarwa a tsakaninsu, kuma suna girmama surukarsu daidai gwargwado, ba su da matsalar rayuwa. A sannan hankali dukiyarsu ta ringa haɓaka, lokaci guda suka samu juna biyu a inda suka haifi yara maza. Hajiya Amina ta haifi santalelan saurayi mai kama da mahaifinsa sak. Nan aka saka mai suna Muhammad, suna kiran shi da Ahmad. A inda Hajiya Zara ta haifi namiji, ita ma suka mai suna Muhammad Nasir. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin aminci, ba wacce ta ƙara haihuwa har tsawon shekara 5. Ana nan Hajiya Amina ta ƙara samun ciki, a inda ta haifo yaro namiji, suka sa mai suna Ibrahim, sannan ana kiran shi da Khalil. Haka Ahmad da Nazir suke kiran kakar tasu Balkisu. Bata taɓa kai musu korafi akan matansu ba, don ta san cewa haihuwa nufin Allah ne, don haka hankali kwance suke rayuwarsu. Bayan shekaru 10 da haihuwarsu Ahmad, wata rana Hajiya Zara ta tashi da ciwon ciki mai tsananin gaske. Ko da suka yi asibiti aka tabbatar musu da cewa tana ɗauke da juna biyu. Farin ciki sosai suka yi a gidan da murna don cewa za su samu karuwa, sannan ta samu kulawa ta musamman a tsakaninsu. Addu'ar Ahmad guda ɗaya ne, ya samu kanwa mace, ba shi kadai ba har da ma Nasir da Khalil. Kuwa hakan ta kasance, Hajiya Zara ta haifi santaleliyar yarinya mace wacce ta ɗauki kyan mahaifiyarta da na mahaifinta sosai. Hakan ya sa ake cewa tana kama da ɗan uwan nata Ahmad, domin ya fi ɗauko kamar babansa. Ranar suna aka yi shagali sosai. Dangi sun cika makil, 'yan uwa sun baza soyayyarsu da ƙauna. Inna ta dira da ado domin yarinyar ta samu sunanta Bilkisu mai gadon zinare, suna kiranta da Afiya. Bayan shekara 10 da gudu ta fito daga wani kofa, ko full stop babu, ta afka wani kofa. Bayan ta sha gudu a cikin falon da aka kawata shi da kayan alatun duniya, tura kofa ta yi. Wow, shine abin da na furta, domin kuwa wani falo ne still aka mai kwalliya har yana son ya ce ya fi na farkon kyau. Kai tsaye ta haura step, ko gajiya bata ji ba. Ke ba kya gajiya? Ina ce sai gudu kike a cikin gida kamar wata bera. Wawan birki ta ja, jin muryar abin da take so a cikin rayuwarta, to amma zaginta ma yake yi. Afiya, ba magana nake miki ba? Juyawa ta yi, nan kitson kanta da aka wata kalaba mai bit ya watso da sauri na musamman. Zumburo baki ta yi da gwalagwalan idonta da ya fara ciko da ruwa. Hannu ta sa ta kau da gashin kanta da ya rufe mata fuska. Masha Allah, Afiya kenan, kyakkyawar yarinya mai wayo da magana. Ba abun da ta bar inna da shi, in dai akan surutu ne da masifa, sai kuma tsokana da aka haife ta da shi. Shawaba kam tun tana ciki daman ake koya mata, don haka da abunta ta zo. Na'am ya Ahmad, daman zan je gun dadi ne. Tsaki ya ja. Allah ya shirye ki. Shine kike gudu kamar an biyo ki, ba kya tsoron ki faɗi ki kuka ko? Zo nan, ni ma dadi nake jira, nan da minti 30 zai sauko. Ganin ya saki fuskarsa ba kamar farko ba, ta iso gabansa, ta haye kan kafarsa, tana wasa da sajen fuskarsa ta ce, ai yaya Ahmad, ni ko na faɗi ba zan yi kuka ba. Murmushi ya yi. To na ji idan ba za ki yi kuka ba, dariya za ki? Ni dai ina ganin ki sannu ba zan ce ba, jos kawai dariya zan miki. Zumburo baki ta yi. Ba abin da zai sa ni kuka a rayuwata sai abu ɗaya,
sai kuma ta yi shiru tana kallonsa. Jan bit ɗinta ya yi har ya mata zafi. Daina kallo na kar ki cinye ni. Mai to me zai sa ki kuka, yunwa ko? Dariya ta yi har kumatun nata na lotsawa. Nan na hangi irin kamannin da suke yi da ɗan uwan nata. Ta tsagaita ta ce, idan ka ce ba ka so na ko zan yi kuka ko abinci ba zan ci ba, kuma ba zan je school ba. Kuma nan idonta ya ɗara hawaye. Baki ya buɗe jin shirman ƙanwar tashi. No Afiya ƙanwata, kwantar da hankalinki. In ban da abinki ai dukanki muna son ki, kuma ni ma ina son ki, kin ji? Dariya ta kuma yi. Dadi ya ce, kin zo nan sai surutu kuke damina da shi ko? Da gudu ta sauka a kafarsa ta yi jikin dadi ta rungume shi tsaf, ya ɗaga ta sama ya sumbace ta. Momi ma ta taho cikin kamshi. Mai dota ganin momi ta gudu gunta ta gaida ta. Inna ce ta fito fes da ita tamkar ba tsohuwa mai jikoki ba. Duk gaisuwa suka yi mata, suka hau kan daini suna cin abinci. Afiya ma zagayawa ta yi sai cin pepe cikin soup da Irish sai indomie da ba ma wanda ya kula da ita. Sai ci take tamkar bata karya a gurin Umma Zahra ba. Naman bakinta ta haɗiye gaba ɗaya ya ɓace da miyar bakin. Dadi ina son yaya Ahmad, shi ma ya ce yana sona idan na girma sai mu yi aure ko? Subhanallah, dadi ne abincin da yake ci ya tokare mashi makoshin shi. Nan ya fara tari inda momi take gwalalo da idonta. Daidai lokacin da Ahmad ya zubar da ti akan tebul da ke gaban shi har ya lalata mishi rigarsa. Khalil ne ya sandare shi da yanzu ya fito ya ci karo da shirman kanwar nasu. Ita kam ko kallon su ma bata yi ba, tana ci gaba da yagar kazarta. Inna ce ta ce, to takwara, ai in dai haka ne baki da mijin da ya wuce wanda kike so, kwantar da hankalinki, kin ji ko? Jin shiru ya yi yawa ne ta ɗago kanta. Nan dadi ya sha ruwa ya miƙe. To momin yara, na tafi, dota ki kula da kanki ko? Yanayinsa ta ga ya canza, amma a banza ta ce, dadi ka siyo min new teddy na yi sabon baby. To dota. Ahmad kuwa harara ya buga mata ta ji ta koshi da abincin nata. Ya tafi ko sallamar momi babu. Khalil ne ya yi dariya ya iso ya zauna ya ce, oh wai Afiya kin san ma me kika ce kuwa? Wallahi ba ruwa na. Da ido momi ta kalle shi, ya ja baki ya yi shiru ya ci abincinsa. Ita ma ta kammala ya sa ta ce, yaya Khalil kai ne za ka na siyo min ice cream idan aka min aure ko? Dariya ta shaƙe momi ta kasa dannewa don kar ta yi a gaban Ahmad ne dama da dadi, ko Afiya ta ji wani iri ta raina ta, don Afiya akwai sakar zance ba full stop ko kuma kwama. Watsewa akan dainin din suka yi. Inna ce ta ja Afiya zuwa ɗakinta suka yi ta hira har azahar ta yi, sannan ta fito ta shiga wata ƙofar sai ga ta nan a wani falo. Nan ta hango Umma zaune a kan tsallaya tana karatu. Tsayawa ta yi ta ga 'yar nata ta ce, yau kam kin dami su Inna da surutu ko? Hey mommy, ni ina da surutu ne? A'a baki da shi. Zo ki je ki cewa Altine ta miki wanka, ki yi sallah ki ci abinci, maza ki je karatu kafin malamin ki ya iso. Tura baki ta yi. Ni fa Umma na girma, ya za ki ce amin wanka? I'm 10 years old fa. Tana magana tana wake baki kamar gonar auduga. Ta ci gaba da cewa, kuma ma ai na kusa amin aure ma na huta. Baki Umma ta buɗe sannan ta ce, kai wannan yarinyar dube ki, ba zai miki aure a wannan rayuwar naki na surutu. Umma yaya Ahmad shi ne mijina mana, ni shi kawai zan aura kuma nake so, ban son kowa. Filo ta ɗauka ta buga mata, ta haura tana dariya abinta kamar ba ita ba. Murmushi ta yi. Yaro ne, Afiya dai yarintarki daban ne da na sauran. Ban san me zai faru da kaddarar soyayyarki ba, amma tun kina yarinya karama, waki yarinyarki da ke kin san so? Wai kullum dai Ahmad shi kike so? To Allah ya kyauta. Ta ci gaba da karatunta. Ahmad ne zaune cikin department nasu sai kumbura fuska yake gaba ɗaya. Yau Afiya ta ɓata mishi rai kuma ta ba shi haushi, ga kuma abin da Inna ta ce daga ji kuma ka san da gaske ne. Daga ganin shi ya yi nisa cikin tunanin shi, Ali ya ce cikin shigar riga da wando sai kimono a kai da ta zuba, ga gashin kanta ya bazu wato na attachment sai kamshi take zuba. Honi abin da ta ce kenan, amma ko jin ta bai yi ba. Nan ta dafa shi, a nan ya dawo daga tunaninsa. Kallon ta yayi ya kau da kai. Honi what happened? Tsaki ya ja. Wallahi ko yau Afiya ce. Wani haushi ne ya buga zuciyarta, nan san ba ta son wannan yarinyar. Murmushin dole ta yi.
kai da jerin ka kenan ko? To me na fushi, kawai ka manta just. Baki san me ta ce bane, shi yasa zaki ce haka. Ok, to me ya faru? Har zai gaya mata, sai kuma ya fasa sakamakon lecturer da ke shigowa. Haka yau ya kammala zama a school ba tare da wani walwala ba. Ita kanta Aliya bata ji daɗin halin da masoyin nata yake ciki ba sakamakon rashin sakewarsa da ita, duk da cewa bai gaya mata asalin abin da ya faru ba. Wace ce Aliya? Aliya Abdullah Zangina sunanta. Yarinya ɗaya tilo abin iyayenta, don haka duk wani so da kauna da dukkan abin da diyar tasu take so, sai inda karfinsu ya tsaya don ganin cikar burin 'yar tasu. Don haka komai ta ce tana so a rayuwarta tana samu, sai dai kash bata samu isasshiyar tarbiyya ba. Aliya yarinya ce kyakkyawar gaske wacce suka yi primary school tare da Ahmad har ta kai ga sun kammala secondary, a yanzu haka kuwa suna university a bangaren science. Saura musu shekara 3 kacal su kammala karatun nasu. Babban burinsu kawai in sun kammala su wuce gaba su yi course nasu a can India, ko da a ce babu aure a tsakaninsu. Soyayya ce mai tsananin gaske tsakanin masoyan, wanda iyayensu ke ganin abota ce kawai, kasancewar duk shekarun haihuwarsu daya kuma ma'abotan juna ne. Tsakanin Aliya da Afiya gaba ce mai tsananin gaske, don kuwa tun da Afiya ta tashi ta ga yadda Ahmad ke kula da Aliya, take matukar jin tsanarta a ranta, har ta kai ga Aliya bata isa ta dauke ta ba tun lokacin da take shan nonon mahaifiyarta har ta kai yanzu, don haka tsanar ta asali ce. Afiya ta tsani ganin Aliya a kusa da Ahmad, shi kanshi abin na bashi mamaki. Da ya ga hakan na bata wa 'yar kanwar tashi rai, sai ya sanya Aliya ta daina zuwa gidan nasu, shi zai dinga zuwa da kanshi. Idan kuwa Aliya ta yi fushi, to sai ta shigo su yi ta harara a tsakaninsu da Afiya. Sannan su Momi da Umma ba sa kaunar yawan alakar da ke tsakanin Ahmad din da Aliya saboda tarbiyyar yarinyar, ga yawan tara kawaye, yaran masu hannu da shuni kamar da ita. Don haka bayan da za su yi ne. Dadi da Abba abokan Alhaji Abdullahi ne, dole suka fallawala wa Allah komai, suke addu'a Allah ya shirya halayyarta. Ahmad dogon saurayi ne kyakkyawan gaske, wanda ya tara dukkan abin da mace ke so da bukata a jikinsa. A yanzu haka shekarunsa 20 cif a duniya. Tun yana yaro ba mai son hayaniya ba ne ko yawan surutu. Babban burinsa guda biyu ne a duniya: ya zama cikakken likita kuma ya auri masoyiyar tasa tun na yarinta, wato Aliya. Hakanan a gaba ɗaya makarantar tasu an san da wannan soyayyar, da an ce ina Ahmad za a ga Aliya, ita ma haka ta gefenta. Aka ɗauki tsawon lokaci ana wannan tafiyar gaba da tsana. Ahmad sosai yake nuna wa 'yar uwar tasa Afiya, saboda tun daga wancan lokacin ya daina mata wasa ko dariya, sai dai gaisuwa ko idan ta zo assignment nata ko hawa jikinsa ya hana ta. A sannu a hankali Afiya abin yake damunta, takan shiga ɗakinta ta yi kuka sosai idan ta tuna da sauyin yanayin da yayan ke nuna mata. Duk da cewa su kansu iyayen nasu sun san da wannan yanayin, amma ba su yi yunkurin hana Ahmad din ba, domin yana da kyau kasancewar ta mace ta rage shiga jikin maza, musamman ma wanda ba 'yan uwa ɗaya uba ɗaya ba. Kash, ku biyo mu a shiri na gaba don saurara yadda ta kaya. Kada ku manta wannan labari gajeren labari ne shi ma, amma kuma labari ne mai matukar ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. Ku biyo mu a shiri na gaba don sauraron yadda ta kaya. Gashi dai gaba ta fara wanzuwa a tsakanin Ahmad da Afiya, ita kuma Aliya ko yaya, sai a shiri na gaba za mu haɗu. Kada ku manta ku subscribe mana YouTube channel ɗinmu mai suna Abokin Nishaɗi 1, ku yi comment, ku yi like, sannan ku yi share. Mun gode.